Sarauniya TV, tashar al'umma. Mai zake banda bashi a sha lemo dan Amurka mai zaki amma banda bashi. Haba yan mata ina kike kallo zaki be, ai tun kanki iso ni na yi tsammancin zaki be. Kamar ki hankali amma sai kika yada ji, ban ganki da sanda bakin gada zan miki agaji. To wallahi ki kwashe lemukan nan ni banda ni. Stop loko me, I'm talking to you, ko baki je ne ba. Zaton ki na kyale kini na kwashe miki jar uba, ki kwashe su a radu ko in saba miki ja'ira. Kai kalaman ka tun muna maganar arziki, aje da talaucin ka ne ka bar bina sayafi. Lemun ka da bai kai jaka ba shi ne kai kwafi. Yar makaranta kibin a sannu ina yaguni, wallahi da na kama kafaɗar ki ba zan bar shi ba. Allah da kike gani a Lagos an san da ni, wata na uku babu ci bare sha ki ji jarumi. Idan na kwashe yau bisa alamu sai ka rabu. Kamar kokin san ina bukatar in ji na bugu, mu je mu gidan naku zanga mai saki ki jarumi. Fito ki nuna mini wadda ya taba ki mai lahani, in ya ga cikin kwance za mu bar shi cikin yanayi. Ba ke kuwa yar gari ki ce dan aiken ki ne, ai ba sai ta kai ga na rako ki ba zan bar ki ne. Ba zan bar ka na rai ba tun da ka zo ka sallama. A radun Allah da gaske ni dan aikenta ne, wannan ma duka nata ne, a hanya ta saya da kai. Dan Allah ka kyale ni yanzu zan bar muku magarin. Ka bar shi kawai yaya ne da shi ai duka naka ne. Yar shige ciki ke kan ki bar ni yau ina nan da shi. Sarauniya TV, tashar al'umma.